Kamaru, Cote d'Ivoire har Algeria, jama'ar ƙasar Libya ga kainuwa. Da ba za a je ni ba, na san so yana zama a zuciya ya ƙorama, ya sa zuciya ta ringa nasuwa. Zama da ku da daɗi, samun ku da faɗi, yadda ku dole ne na yau gaba. Assalamu alaikum masoyana maza da mata na faɗin duniya gabaki ɗaya, ni ne naku mai son farin cikin ku Kainuwa. Ina masoya na waɗanda suke ƙasar Nijar, Kamaru, Libya, Algeria da Cote d'Ivoire. Na zo muku da muhimmiyar waƙa ta godiya ga masoyana. Ga mai buƙatar sunan shi fito cikin wannan waƙar zai kira nambar manaja na kamar haka +227 9918 0555. Sai da ku nike yi masoyana, in babu ku ba na yi.